turbar dimokuraɗiyya. Cikin shirin namu na yau, injiniya Yahaya Garba Gusau ya samu ganawa da sarkin dawaki mai tuta, Honorable Sanusi Bala Gusau. Sarkin dawaki bai sani ba, na dira office din shi. Na ce sarkin dawaki na zo da maganan matasa akan suna kira gare ka da ka hito takarar gwamnan jihar Zamfara Allah ya kai mu 2023. An tabbatar da zaman sarkin dawaki mai tuta matsayin mutum wanda ba da girman kai, mai haba-haba da jama'a. Sarkin dawaki bai da girman kai. Sarkin dawaki bai ɗauki kai ne ba ɗan talaka ba har yanzu. Irin abincin da ya ci irin shi mun ka ci. Sannan mutum ne mai karamci mai karama mutane. Sannan mutum ne mai tuna baya. Mai saro waɗannan da maɗansu bayanan su ne za ka ji a cikin shirin turbar dimokuraɗiyya nan rana. A yi sauraro lafiya. Mai sauraro assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne dan wanka Buhari sanin kamar ko da yaushe a yau ma nake maka sallama dauke da shirin siyasa na turbar demokradiya. Shirin wanda yake zo maka daga nan gidan Radio Najeriya FM Pride da ke nan birnin Gusau gida jihar Zamfara. Mai sauraro siyasa ka ta gida jihar Zamfara. Duka abin da ka samu daga watan Janairu ni ne nake faɗa maka cewa shekarar siyasa ta riga ta kama. A duk lokacin nake faɗa wani yana kallon ai ana faɗa shekara 2023 za a yi siyasa. Nace baka gane bane, zabe ake magana zai kama a shekara 2023. Domin shirye-shiryen suna kamawa ne kafin zabe. Daga cikin shirye-shiryen kuma akwai tuntuɓa, akwai neman al'umma da kuma yadda za a shirya neman su. Samar da shugabanni na jam'iyya musamman a matakin ƙasa tunda an riga watakila zaka ce an samar da na jihohi. Da abubuwa da ya kamata a yi na a tabbatar da yin abun da ake kira primary election ta yanda watakila idan an gama komai an tabbatar da wani irin tsari za a bi shin kato bayan katon ne ko kuma abubuwan da aka samar wanda aka saba da shi a tsakanin nan na samar da 'yan takarkari karkashin wakilan jam'iyyar da kira delegates. Duka irin waɗannan ana yin su ne a cikin wannan shekara da muka ciki. Idan ka ga dama za ka iya kiranta shekarar jajibirin zaɓe. Domin a cikinta ne kuma za a baiwa 'yan takarkari dama su yi wata 3 cur kwana 90 suna neman al'umma abinda ake kira kamfe su fito su nema a zaɓe su faɗi manufofinsu kafin lokacin sai muka ga ƙullar ɗan siyasa matashi a gida Gusau jihar Zamfara da kira injiniya Yahaya Garba. Ni dan wanka Buhari Sani a dandalin siyasa da nan ɗaya ina yi kafin mu koma turbar demokradiyya ta hanyar da kiɗa da muka yi muka ɗauki salo irin na hawainiya. Ina baka labari cewa ina da labari cikakke akan waye injiniya Yahaya Garba. Kwantan ɓauna na yi shiru na sa ido in ga matasan da suke kokarin sai sun yi kiraye a kai fito takara shin zai amsa domin ina da masaniyar yana da alaka da 'yan siyasa saboda mutum ne mai jama'a amma kuma ba a siyasa da yayi kaka gida ba. Injiniya Yahaya Garba dan kasuwa ne wanda ya da kasuwanci a ƙarƙashin kasuwancin shi kawai ba zan iya lissafa maka da yatsun hannu ko da yatsun kafafu ba ko mutum nawa ke ci ƙarshen shi ba. Mutane irin su ba su ka damuwa da su fito su shiga siyasa ba domin sun riga sun ginu akan sha'anin kasuwanci. Ina ta mamaki ta yaya zai amsa wannan kira nasu. Duk da yake kuma mu ma kamu anan teburin ka muna cewa waɗanda aka sani da aƙidar siyasa ba 'yan cika tsere ba su ne fa ya kamata masu mutunci su fito su ga siyasa fa. Da shigar su ne za a iya gane yaya muke iya samun wakilai na gari sannan kuma su waye idan suka fanɗare aka yi musu wa'azi za su iya tuna domin waɗansu ko ka musu wa'azin ba zai shiga ba domin zuciyar ta riga ta tsiru da wani kitse wanda ya danne ta ba su ganin gaskiya wataƙila kitsen ma ya samu ne ta hanyar cin haram wanda ya sana'a ya samu kuɗinsa ta halatta ya ci halaliya kaga irin wannan kitsen bai tsira a zuciyarsa ba don haka tarbiyarsa a koda yaushe idan aka faɗa masa gaskiya zaka ta yi tasiri a kansa dama dai ya riga ya san gaskiyar kuma da gaskiyar zai hau da gaskiyar zai mulkin kuma da gaskiyar zai wakilci al'umma. Mai tsaro na samu dama na injiniya ya Garba a wannan karo na kai masa babbar ziyara domin ganin menene ake iya yi sannan ko menene muke iya samu a teburin kartuba demokradiyya tunda dama abokan juna ake. Na tambaye shi cewa na ga ana ta kiraye akan ya fito ya nemi takarar Gusau ta ɗaya. Na yi mamaki idan zai amsa wannan kira musamman sanayya ta harshe cewa ya fi ƙarfi ne a sha'anin kasuwanci. Wannan tambaya taka na ji daɗinta saboda
ka so inda na kaso lallai na yi ƙari wurin kasuwanci. To abin da yasa haka gana ya to fannin siyasa yanzu matasa dandazon matasa ne kai ta kokarin cewa in hito in zo in nemi kujerar Gusau ta ɗai. To ban san abin da yasa ba, koko suna ganin cewa idan na hito zan taimaka musu ne, koko sai daga baya za ku ji ga matasa menene dalilin su na sa hito takara. Ban so in hito takara ba, amma saboda jama'a da matasa da suka ganin cewa ya kamata a cece su, to shi sa na amsa kiran cewa zan hito takarar Gusau ta ɗai in Allah yadda. Kace kai baka sani ba, ni a teburin da nake hawa na turbar demokradiyya da kuma abubuwa nake shiga lungu da sako na gano dalili. To meye dalilin ka? Dalilin da na gano shine mutane sun dade suna karanta siyasa ta hanyar waɗanda suke wakiltar su da kuma shugabantar su. Don haka kai abun da suka gani shine aqida irin ta inda kake baka canzawa. Gaskiya ne, watan ita siyasa ga matashi ana so mutum mai aqida, mai tunani kuma mai shawara da mutanen shi. Ita siyasa ga matashi to ba shi ɗaya kayanta ba, yana ne tare da matasan shi. To inda ka ga matasan ka sun mai da ƙarfi, to ka tsaya a nan, ka zama mai aƙida. Ita ce a babbar siyasa tarihin Zamfara. A tarihin Zamfara idan ka riƙe aƙidar ka kai hankuri, to in Allah yadda jama'a za su yi ma adalci kuma za su yi dibi menene ya cancanta ka haido kai takara. Ba abin da ya sa na cancanta a ganin na cancanta ba kuma bane saboda aƙida, kuma aƙida mai kyau. Kada ka ci mutuncin kowa, kada ka ɓaci kowa, illa siyasa ra'ayi ce. One man one vote. Mutum kowa ce bai son ka, to kaka yi mashi wata dan baka sani ba, siyasa wata rana tana iya zama masoyanka zama kiyanka. To shine jihar Zamfara in ka lura yanzu, to siyasa aqida tana da unwani, kuma duk wanda ya hankuri ya siyasa aqida zai cimma nasarar shi. Ana ce maka injiniya Hayya na mai Sudan. Me yasa ba a taba jan ku da shi ba? Gaskiya ne, mai Sudan mai gidana ne, sannan kuma ban da mai gidan da ya wuce shi, sannan ba za a taba jan da mai Sudan ba abada. Saboda idan kana da aqida, maganar da kai ce na ƙara dama ba, idan kana da aƙida to ba za a ji ku da kowa ba za a ji ka da mai gidanka ba. Abinda annan in ka rike amana, to amana ita ce aƙida. To amana da tsakanin da mai Sudan ita ce aƙida, ita ce kuma kagga har mu koma wa Allah ba za mu saba da mai Sudan ba. Saboda mai Sudan mutum ne mai son aƙida, yana son ka mai gaskiya, yana son ka ga mai gaskiyar lamari, sannan mutum ne social wanda shi bai hana yaro ne ya ra'ayin shi, ba zai tilasta ka ba zai ce dole sai kai ba. To kaji shi yasa zaman mu da mai Sudan ya dade, kuma har mu mutu insha Allah sun ga sunan ya riga ya bi na mai Sudan ya shiga tarihi. Wannan shine injiniya ya garba, yayin da teburin kartubar demokradiyya matsayina na dan uwan kowa na kai masa babbar ziyara, kuma ya bani dama kamar irin wanda ya saba shimfiɗar fuska da shimfiɗar tabarma aka haɗe mini baki ɗaya. Aka bani dama na ya tambayoyi na irin waɗanda nake na 'yan siyasa, ina murmushi, sannan kuma na samu abin da na samu. Da na ga damar ta samu sai na ce to da wani tsegumin, domin ni nakan shiga yanar gizo, nakan nemi bayanai, kuma nakan yi hulɗa da masu ta'ammuli shafukan sada zumunta. Wannan yasa a wannan mako na ga yadda ake tayar da hotuna cewa injiniya ya garba ya yi babbar ganawa da sarkin dawaki mai tuta, Honorable Sanusi Bala Gusau. Mai tsaro, kafin mu je ko ina zo ka sani cewa ni ne na faɗa maka cewa jihar Zamfara tana da mutane iri daban-daban. Ko wani gari idan da zaka ba ni dama in faɗa maka irin albarkar da Allah ya masa na al'umma, da irin waɗanda na sani su yi fice a sha'ani na siyasa, da sha'ani na kasuwanci, da ilimi da suka tara a yau da gobe, da hulɗar jama'a tsakanin ƙasashen duniya. Wataƙila za ka yi mamakin yanda ake na san waɗansu mutanen, amma ka sani ni ne na kake gani. Ina da kunnuwa ba biyu kaɗai ba, ina da idanu ba biyu kaɗai ba, ina da ƙahu ba biyu kaɗai ba, domin samun labarai. Ba ka iya rika teburin turbar demokradiyya, sai kana iya shiga lungu da saƙo ka samu bayanai. Mai tsaro, Honorable Sanusi Bala Gusau ɗa ne daga garin Gusau, haifaffen garin Gusau. Ni nan na zan shekaru aru da suka gabata. Duk da yake a ɗan tsakanin nan ba wani abu nake iya cewa game da shi ba, domin kasuwanci ya ɗauki hankalinsa, irin kasuwancin da kuma ba zai iya samun damar zama cikakken zama a gida garin Gusau ba. Ni kuma anan ne ta mutu la, anan nawa abincin yake. Sai gashi ya zama hamshakin ɗan kasuwa cikakke daga garin Gusau, kuma sai muka ji labarin injiniya Hayya Garba ya samu zama da Honorable Sanusi Bala sarkin dawaki mai tuta na Gusau.
Wannan dama ita ce na amfani da ita na tambayi injiniya Yahaya Garba na ce ko za mu iya sanin meye dalilin wannan babbar ganawa tsakaninka da sarkin dawaki mai tuta Honorable Sanusi Bala Gusau? Gaskiya ne. To duk da yake ban so in ga menene dalili ba, to mutane matasa masu aƙida ire-iren mu sun zo sun zanna da ni su yi mitin sun ce mu yi kokari mu zakalo dan takara wanda maganin cewa ya cancanta wanda zai ci jihar Zamfara 2023 in Allah ya kai mu. Mun yi mitin mu ga to wane ne a daidai mu zakalo, sai mun ka ce a zakalo sarkin dawaki. An ka ce a hada min kuɗi in gano wane ne sarkin dawaki. Na da sanin sarkin dawaki, na da sanin alkhairai ne, mutum ne wanda bai son a gai, mutum ne mai ambition mai kyau. Na ce masa ku bari zan je Abuja kuma zan ga sarkin dawaki. Sarkin dawaki bai sani ba, na dira office din shi na ce sarkin dawaki na zo da maganan matasa akan suna kira gare ka da ka hito takarar gwamnan jihar Zamfara Allah ya kai mu 2023. mun sani kana da abubuwan kana da aikin, amma yanzu muna kira gare ka don Allah ka aje abubuwan na a zo a ce jihar Zamfara, a zo a ce to ilimi, a samu tsaro, a samu walwala, a samu jin daɗi, a kuma ƙara kasuwanci, abu da kasuwanci. Saboda sarkin dawaki mun tsaya mun diba qualities din shi. Na daidai public servant, ya yi civil servants, sannan gashi kuma dan kasuwa. Bangaren civil servants ya yi aiki ya kai matsayin DG jihar Zamfara, kaga ya san matsalolin ma'aikatan jihar Zamfara. Na biyu ya taba zama DG REB Rural Electrification, ya taba zama DG wurin, ya san matsalar 'yan siyasa. Sannan kanco kama yanzu inda ya iya kwarewa wurin kasuwanci. To ko mutum kaga ya haɗa wanga abubuwan qualities din guda uku, kuma gashi matashi mai jini a jika. To kaga irin wannan bawan Allah dole za mu kira gare shi na ya hito. To ya nuna man sai ya shawara, in ya shawara zai kira ni. To ni kuma na gaya mashi to zan mashi kokarin haɗa mai matashi 10,000 wanda za su yi kira gare shi, wanda za mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗai. Idan bai ansa kiran mu ba to zai ga abin da zai faru gare shi. Me ne zai gani? Abin da an kai Kaduna mana. Na'am. Abin da aka masu yaro hai. Za ku kai shi? Wadai da gaske. Wadai live. A yanzu Alhaji Buhari siyasa an waye, sannan wane ne zai taimaki jama'a, sannan menene kai wanda ka taimaki jama'a. Sarkin dawaki mai tuta ya daɗe yana taimakon jama'a, bai son ma a haɗi. Shi duk abin da bai son a haɗi, bai son a yayata. Shi yasa ko an social media ya ki bari ya zanna gidan shi. To mu yanzu mun gayi duk abin da ya baya ko kuma abin da ya sai mun gayi, saboda mun gano ko bai son ya takara ga mu za mu matsa mashi sai ya zo ya to. Idan ya kiya muna da dama, constitution ya ba mu dama, muna iya ƙara shi kotu, kuma dole ya zo a kiran matasa. Injiniya ya Garba na mai Sudan, a na gaba zan tambaye ka, su matasa fa idan mutum ya dade baya gida saboda harkokin kasuwanci ko wani dalili, tunanin suke yi ma kila akwai wani abu da yake shiga shamaki tsakanin su da shi, ko ɗaukar kai ko girman kai ko wani abu mai kama da haka. Yaya ka same shi lokacin da ka je wurin shi? Bari in gaya maka Alhaji Buhari Sani, wallahi rantsuwar musulmi annan kenan, sarkin dawaki bai da girman kai. Sarkin dawaki bai ɗauki kai ne ba ɗan talaka ba har yanzu, saboda mun je mun ci abinci tare da shi da almajiran gidan shi da 'yan sanda gidan shi wuri guda. Irin abincin da ya ci irin shi mun ka ci. Sannan mutum ne mai karamci, mai karama mutane, sannan mutum ne mai tuna baya. Dan wallahi Alhaji Buhari ina gaya ma akwai waɗanda ya sai ma gidaje da dama wanda bai son a sani, saboda muna magana da shi na da sani ne, yaka tambaya ta ina wane ai ya kamata a yi masu kaza. Yace min duk ya ci abinci ya koshi zai tuna akwai suna can ba shi ba. To irin wannan matashi irin shi ne muka bukata jihar Zamfara. To mutum ne baka taba, wallahi in Allah yadda zaka gane cewa mun yi gwamna 2023 Allah ya ba sarkin dawaki. To da ƙarshe me kiran ka ga matasa da suke sauraron ka hali yanzu game da wannan siyasa take tunkarwa, musamman akan shi sarkin dawaki mai tuta, domin su ƙara gane alƙiblar da ake so a za su akai? Masha Allah, abin na kira ga matasa a zo a yi siyasa mai tsafta, kada a yi siyasa cin mutunci, saboda mayan 'yan siyasa mu yawancin wasu suna haɗa da junanmu. To mu yi hankuri mu kai zuciya nesa, saboda matashi kai ne a wani abu gaba. To idan ka zo kana haɗa da matashi dan uwanka baka san abin da gaba zai yi ba. A yi siyasa mai tsafta, mu zo mu daure mu kira ga sarkin dawaki ansa kira, saboda matasa za su ji daɗi, tsohi za su ji daɗi, jihar Zamfara za mu ga canji insha Allah. Babban kira na kenan ga matasa na mu zo mu daure mu yi zama tsinciya ɗaurin mu guda, mu babbari manyan 'yan siyasa na haɗa mu. Siyasa wucewa take, sannan yau kana ganin ka gidan wanga ba ku shiri gobe ku haɗu gida guda. Duk mun goyon ga abubuwan gidan siyasa jihar Zamfara. Mu yanzu Allah ya mana wa'azi jihar Zamfara, ya kamata matasa su gane menene siyasa. Siyasa ba da gaba ba, one man one vote. In mutum ya ce bai naka da Allah ka ku saba, ku yi ma kanku kiyamul laili ku zanna wuri guda. Mai zaro
kajan da muke koma yan uwa baki daya, wannan ya san wancan ya haɗu da wancan, jinin wannan ya haɗu da wannan. Injina ya Garba ne yake karɓar matasa a kullun safiya bai san iyaka ba. Ashe ba shi kaɗai suke kira fito siyasa ba, har da Honorable Sanusi Bala sarkin dawaki mai tuta. Tafiyar da ya kaji yanda aka yi isa, ga kuma irin kiraye-kirayen da suke da shi. Idan lokaci ya aka karɓa wannan kira, da kaina zan zo in baka cikakken tarihi na abun da ya kamata ka sani. Wataƙila da kaina zan saka maka sauti kai tsaye na Honorable Sanusi Bala, sarkin dawaki mai tuta na Gusau. Amma kafin lokacin, teburin kartubar makaɗiya naka ne. Kuma ni ɗan uwanka Buhari Sani nake cewa mu haɗu wani makon. Mai sauraro dukkan kanin shirin turbar dimokuraɗiyya nan da rana kammala. A madadin gidan radio na jira Prad FM da sashen shirye-shirye. Da jagoran shirin kamar kullum mai gidan nan Mallam Mujtaba da Mallam Bello. Awayensa da duka sautukan da kaji. Ni ne na shirya shirin kuma na gabatar maka da shirin. Dan uwanka Buhari Sani nake cewa na barka kalau.